zare ne ka ne domin ka zama makashi mai karfin iko wanda zai iya rubuta duniya gaba daya. Wato ƙasar nan ta lalace. A sannu duk wanda yake da hannu a cikin wa'innan miyagun sai na ga bayansa. Ya magana da muke da kai akan coin, a ina za mu samu masu fikira da za su iya mana wannan aiki? A wannan ƙasa ta mu ma akwai su. To kamar haka ne tazaran hasken da ke tsakaninmu da abubuwan da bamu gani kimanin 4430 in har ana son kama kaftin sai an je kasansa. Wani kishin ƙasa duk wahalan banza ce. Now in this country. Mutane ku ta sadaukar da rayuwanku babu gaira babu dalili. Idan kun mutu gwamnatin kasan ku iyalan na kuma su kasa rikewa. Ina so ka sani ɗan daba baya ba da rai sai dai yayi sanadiyar mutuwarsa. Ajalin ka ne ke bibiyan ka, ba za ka ƙara wani tasirin ta'addanci a garin nan ba. A wannan karaman kasan za a kama ni ba ɗaya bane, ba biyu ba, ba uku ba. Ni continent ne. Duk wanda kuka haɗu da shi a ƙauyen nan ku kashe shi. From the special rapper DOF Prof Liver Dan Baba. Idan baka manta ba, an yi manya-manyan jaruman da irin su Alunu. Adam A. Zango. Sai yin tankar bera ya wuce nan. Abdulrazak Sultan. Abubakar Bashir mai shadda. Sai ya tabbatar maka da kai da wa'inda suke baka goyon baya a wannan ƙasar da ƙasar tamu tana tarwatsa dukkanin wani shirin naka. Sai ya tabbatar maka da cewa jami'in ƙasar Najeriya ba kan wallasa bane. From the CGI movie in 2022. From the executive producer Bashir Musa Sarauna. Captain Tantiri ne dan ta'adda ne, duk wanda ya kawo shi a mace ko a raye miliyan 50. From the CGI producer Abdurrauf Aikoje. Yalla bai, bisa binciken da muka yi mun samu bayanan inda kaftin yake yanzu, sai a hanzarta domin a kama shi. Captain, ya kamata ka miƙa wuya. Jami'anmu na zagaye da kai. Sniper! From the CGI director Nasir Isa Gojuznah. Ya zama dole mu dawo da tsofaffin jarumai domin ganin ƙarshen Captain. Captain coming soon. Post-Scream soonest.